dan Allah yake cewa mutum hudu Allah baya kaunar su, dan girman Allah ka ji wannan kalma, mutum hudu Allah baya kaunar su. Mutum na farko al-bayyaul halab, dan kasuwa mai yawan rantsuwa, wallahi kaza na saya, wallahi kaza ne, wallahi kaza ne, Allah baya kaunar sa. Me ne rantsuwa? Shin baki kai adashin rantsuwa ka dauka? Ba sharadi bane dan zaka sayar mun da haja sai ka mun rantsuwa. Ba sharadi bane dan zaka sayar mun da haja sai ka fada mun kai nawa ka saya kuma ga riba da zan baka. Duk wanda yace nawa ka saya dan Allah ka ce ba ronka da yadda na saya, ba sharadi bane ba. Ni dai kaza zan sayar da kana, in kana so ka tafi, in baka so ka bari. Kikin magana ta kare. Amma me ne rantsuwa? Mutum na farko dan kasuwa mai yawan rantsuwa. Na biyu al-faqirul muqtal, talaka mai girman kai, ba shi da kokobo sai girman kai. Ko ka taho da mota sai dai kai ka taka burki ya wuce, amma shi ba zai sauri ya wuce ba saboda tsabagen girman kai. To baka da kuɗi ko meye ne girman kai? Mutum na uku al-shaykhu zani, datti da mazinaci, ga shi datti da, amma datti zan taka sa bata masa amfani ba. Akwai su a cikin jami'an gwamnati, akwai su a cikin masu mulkin gargajiya, akwai su a cikin 'yan kasuwa, akwai su a cikin 'yan siyasa. Dattijan da ya kai shekara 60 har a garin nan wa, akwai dattijan da yake cewa shi kullum matasa biyu iri yake so, matasan tsuntsaye da matasan kuma ɗan adam, ma'ana matasan tsuntsaye yan hila, kaji, zabi, da ko matasan 'yan mata irin wanda ya yi jikoki da su, ko kuma irin waɗannan suna cikin wanda za su faɗa a ji a ƙasa. Mutum na huɗu al-imamul ja'ir, shugaba az-zalimi, huɗun nan duk Allah baya kaunar su. Wannan hadisi imamu Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito shi.